To wani rahoton hukumar leƙen asirin Amurka ya ce mayan hare-hare da shu'uman bama-bamai da Amurka ta kai kan tashoshin nukiliyar Iran a Fado da Natanz da kuma Isfahan ba su lalata baki ɗayan shirin ba, kamar yadda shugaban Amurka da ma'aikatar tsaronsa suka yi shela. A cewar rahoton, hare-haren da cewa an yi amfani da fasaha da kuma bama-bamai mafi haɗari a duniya ba su yi mummunan lahani ga shirin Iran na sarrafa makamashin nukiliya ba. Hasali ma binciken ya ce illar da harin na Amurka ka iya wa shirin na Iran na tsawon watanni ne kawai. Wannan rahoton da ya sha bamban da ikirarin da shugaban Amurka da ma'aikatar tsaronsa Pentagon suka yi kan cewar sun lalata cibiyar nukiliyar Iran. Sai dai shugaba Trump ya ce an fitar da rahoton domin nuna gazawarsa, alhali babu gaskiya a tattare da shi. Sojojin Isra'ila sun halaka mutane 46 a zirin Gaza jiya Talata yayin da suke tsaka da karɓar tallafi, kamar yadda majiyoyi da dama suka tabbatar. Wannan harin na zuwa ne a daidai lokacin da ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama na ciki da wajen ƙasar ke sukar tsara rabon kayan tallafi da wata hukuma wadda ke samun tallafi daga Amurka ke yi. Kakakin ƙungiyar kare fararen hula a yankin Mahmud Basal ya faɗa wa kamfanin dillancin labarai FP cewa mutum 21 sun mutu ne a harin da Isra'ila ta kai wajen rabon abinci a tsakiyar Gaza, sannan wasu 150 suka jikata. Ɗaya harin wanda ya laƙume rayukan mutane 25 Isra'ila ta kai shi ne a makamancin yanayi a kudancin Gaza. To ana sauraron waɗannan labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Hukumar yaƙi da halasta kudaden haram a ƙarƙashin ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO da ake kira YABA ta ce rashin haɗin kai a tsakanin ƙasashen yankin na daga cikin dalilan da suka sa aka gaza toshe hanyoyi da 'yan ta'adda ke samun kuɗaɗe domin gudanar da ayyukansu. Shugaban hukumar ofishin hukumar na YABA a Lagos da ke Najeriya, Timothy Melaye, shine ya bayyana wakilin haka a gefen taron bita da suka gudana a birnin Lagos. Ga kaɗan daga cikin bayaninsa. Kamar yanzu a ce Najeriya tana da boda, tana raba ƙasa da Niger, tana raba